court order tana daga cikin abubuwan da ake wato consider da su, ake la'akari da su a matsayin proof of ownership, ya zama wannan kadara ta zama taka. Misali irin waɗanda suka je court saboda wasu kyasa-kyasai musamman akan harkar kadarori da suka shafi ƙasa, to irin waɗannan idan an samu rikici, idan kotu ta yi analysis, ta yi bincike, tabbatar da waye mai gaskiya, a bisa hukuncin kotu ta bashi takarda ta proof of ownership cewa wannan wurin nasa ne a bisa abin da wannan kotun ta tabbatar, musamman idan kotun ƙarshe ce, abin da ake da kotun Allah ya sa, wadda daga ita ba za a yi ƙara ɗaukar ƙara ba. So wannan takardar ta court order din, ita kanta hukuncin na wannan kotun yana zama a matsayin proof of ownership, yadda ko siyar da kadara ka tashi, wannan shine zai zama title document na wannan kadarar. So amma yana da kyau idan kotu ne ta yi hukunci akan wani wuri ta mallaka wani, ka tabbatar kafin ka siya akwai bincike da kai, ka tabbatar da cewa wannan kes ɗin da aka yi na kotun shine ƙarshe, ba za a ƙara yin ɗaukar ƙara ba. Idan kotun farko ce ta yi, so akwai yiwuwa za a ƙara ɗaukar ƙara, kuma akwai yiwuwa za a iya wato canja hukuncin. So amma idan ka tabbatar Supreme Court ce ta yi, ta tabbatar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, in ya kawo ma za ka iya siya kuma lafiya launi. Wannan ma ya ɗaya daga cikin takardu da ake hujja da su a matsayin proof of ownership na mallakar kadara, wanda za ka iya nunawa, za ka iya siyarwa a matsayin kadarar ka ce, kuma ka nuna ko dan wato wani compensation ko na mai kama da haka idan yanayi ya kama. Wannan shi ma hanya ce ta mallakar fili lokacin da kotu ta baka confirmation cewa wannan abin haƙƙin naka ne, kuma ta tabbatar